Ga wani sabon tallafi daga ƙungiyar Global Institute. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka na Hikima TV. Idan wannan shine zuwanka na farko, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, kada ka manta da kai like na wannan bidiyo. Mun gode. Kamar yadda kuka ji na faɗa, ga wani sabon tallafi daga ƙungiyar Global Institute. Wato wannan wani tallafi ne da wannan ƙungiya ta Global Institute ta buɗe mai taken suna Grant Proposal Writing to Access Funding for Women Business Owner. Wato wannan dai wani tallafi ne da za a tallafa wa mata, wato iya mata kaɗai ne za a tallafa musu a cikin wannan shiri, yayin da za a horar da su akan wasu daga cikin sana'o'i da kuma ba su tallafi da zarar sun gama wannan sannan da horo a ɓangarori da dama. Saboda haka dukkan wacce take da sha'awa ko kai kana sha'awa za ka cike wata taka, to sai ka duba link ɗin da yake ƙasan wannan bidiyo, wato description na wannan bidiyo kenan. Da ka duba zai kawo ka wannan shafin da kake gani, yayin da za ka ga shafin ya buɗe kamar yadda kake gani, kuma anan za ka ga abubuwan da za a amfana da su a cikin wannan shirin. Ga su nan na jero su kamar yadda kuke gani. Bayan ka gama karanta sai ka shiga nan da aka rubuta shigo nan domin cikawa, sai a danna wurin kamar haka. Da an danna za a ɗan jira shi ɗan kaɗan, daga nan za a ga ya buɗe ya kawo ku wani shafin na daban. Saboda haka yanzu za mu ɗan jira kaɗan, daga nan sai ya buɗe mana zuwa shafi na gaba, wanda a cikin wannan shafin anan za ku ga ƙarin bayani game da yadda za ku cike shi wannan tallafin na Global Institute. Yawwa, to yanzu idan kun shigo nan in ya buɗe sai ku yi ƙasa, za ku ganin da aka rubuta click here to apply nan kenan, to sai ku danna domin ku yi apply. Sannan kuma za a fara gabatar da shirin ne a 30 ga watan Julai, za a fara gabatar da shi, wato wannan shirin ko in ce zuwa 30 ga watan August kamar da yadda kuke gani. Saboda haka sai a danna kan click here to apply, sai a danna kamar haka. Da an danna za a ga shafin ya buɗe, yayin da aka ɗan jira kaɗan, daga nan za ka ga shafin ya buɗe maka kamar yadda kuke gani. Saboda haka yanzu ina jira ne domin ya buɗe, domin na nuna muku yadda za ku cike shi wannan abin. Saboda haka za mu ɗan jira shi har sai ya buɗe. Kuma da zarar kun danna za ku ga ya nuna muku hakan nan, to sai ku ɗan jira kaɗan, daga nan za ku ga ya buɗe. Saboda haka yanzu ga shi nan ya buɗe, za ku iya ganin ƙarin bayani a ciki da kuma lambobinsu da komai dai nasu duk za ku iya gani. Domin fara rijistar sai ka shigar da sunanka a nan da phone number ka da email address, ka zaɓi garinka, sannan sai ka yi rijista. So daga nan shikenan ka yi rijista, sai kuma email ɗinka, daga nan za su iya tura confirmation. Daga baya kuma idan lokaci ya yi za a sanar da ku ta hanyar email ko ta lambar wayar ku game da shi wannan shirin. To ƙarshen dai wannan bidiyo, da zarar da fatan kun gane, da fatan kuma an ji daɗin wannan bidiyo. Kada a manta dai link ɗin yana ƙasan wannan bidiyo, wato description na wannan bidiyo. Na gode, Allah ba mu sa, Allah ya sa mu dace.